Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya bayan binne gawar tsohon shugaban kasar Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke Daura a jihar Katsina. Har yanzu mutane na ci gaba da bayyana irin kyawawan ɗabi'unsa. Tabbacin da ya bari har yanzu a wajen abu guda da baka isa ka cire ba. Duk yadda za ka ce bai yi ba, amma dai abu guda baka isa ka ce shi mara gaskiya ba ne. Har ila yau a Najeriya mazauna yankin garin Rijau a yankin jihar Neja na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan 'yan bindiga sun kai hari yankin. Har yanzu dai muna nan dai hankalin mu ba kwance ba gaskiya. Ne mun ma riga dai mun firgita gaba ɗayan mu, sun tafi da shanu bila adadin. Kuma sun ɗebi wasu mutane daga cikin gari sun wuce da su. Sun kashe mutum 6 zuwa 7. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Ukraine akan kaiwa Rasha hari. Likitocin agari ta Medicine Sans Frontiers ta ce rundunar sojin kasar Habasha ta zartarwa da wasu jami'an ta hukunci a lokacin yakin da aka yi a arewacin yankin Tigray. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin na sai Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya. Donald Trump ya ce Ukraine ta guji kaiwa Moscow hari bayan wata jarida ta bayyana yiwuwar hakan daga shugaba Zelensky. Rahoton jaridar Financial Times ya bayyana cewar Mr. Trump ya tambayi takwaransa na Ukraine ko yana da shirin kai hari babban birnin kasar Rasha. Amma yayin da yake jawabi a kofar fadar White House, shugaban Amurka ya yi watsi da batun, ya kuma kara da cewa ba shi da shirin baiwa Ukraine makamai masu dogon zango. A ranar Litinin, Mr. Trump ya sanar da sayarwa Kyiv makamai tare da yi wa Rasha barazanar haraji idan bata amince da tsagaita wuta cikin kwanaki 50 ba. Fadar mulki ta Kremlin ta ce ba za ta lamunci wa'adin da aka ɗibar mata ba. Ministan tsaron Birtaniya ya nemi afuwa bayan an gano yadda gwamnati za ta kashe biliyoyin daloli a asirce don sauyawa 'yan Afghanistan wurin zama. Akalla 'yan Afghanistan 20,000 ne ke fuskantar barazanar harin martani daga Taliban. Wani jami'in tsaron Birtaniya ne ya fidda bayanan sirrin a intanet bisa kuskure. When the Taliban seized back control of Afghanistan 4 years ago, thousands Wakilin BBC ya ce yayin da Taliban ta karbe ikon Afghanistan shekaru 4 da suka gabata, an bar dubban sojojin Afghanistan da iyalansu a baya. A wannan rana ce wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa suka sami labarin ɓullar bayanan bayan kotu ta janye hana fidda rahoton sauyin matsugunin. Rahotanni daga Lebanon sun ce akalla mutane 12 aka kashe da suka hada da wasu iyalai 5 'yan Siriya a harin da Isra'ila ta kai wa Hezbollah a Beqa'a. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hari wasu yankuna da kungiyar ke ajiye makamai tare da horas da mayaka. Isra'ila bata ce komai game da rahoton asarar rayukan ba, amma ministan tsaro Israel Katz ya ce harin gargadi ne ga Hezbollah don ta guji sake gina sojojinta bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Nuwamban bara. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Slovakia ta toshe shirin kungiyar tarayyar Turai na kakabawa Rasha takunkumi, wanda jami'ai suka bayyana a matsayin mataki mai tsauri. Shugaban kasar Robert Fico, wanda ke da kyakkyawar alaka da Moscow, ya bayyana damuwa game da shirin kungiyar EU na hana Rasha fidda iskar gas. Jami'ar kula da manufofin tarayyar Turai a kasashen waje Kaja Kallas ta bayyana koma bayan da aka samu yayin wani taron ministocin harkokin wajen kungiyar tarayyar Turai a matsayin abin takaici. Rahotanni sun ce za a kakabawa makamashin Rasha takunkumin. An yi jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a arewacin kasar. Baƙi daga ciki da wajen kasar sun halarci jana'izarsa. Mai shekaru 52 ya rasu a wani asibiti da ke birnin London ranar Lahadi. Muhammadu Buhari ya fara mulkin Najeriya a shekara ta 1980, ya kuma yi nasara a zaben shugaban ƙasa a shekara ta 2015. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto mana labaran duniya.